Rundunar 'yan sanda a jihar Borno ta yi nasarar damƙe wasu mutane da take zargi da aikata laifuffuka iri daban-daban, waɗanda suka haɗa da masu safarar miyagun ƙwayoyi, masu ɓarnata kadarorin gwamnati, masu sace-sace, da kuma waɗanda ake zargi da aikata kisan kai. Kamar yadda kakakin rundunar ke cewa, 'yan sanda a ƙarƙashin jagoranci shi kwamishinan na 'yan sanda CP Yusufu Muhammad Lawa mun nasara na kama masu laifuka da ya kai 12 wanda ya shafi sadar kwaye, kisa da kuma ɓata kayan jama'a. An kawo mana kara cewa akwai wanda suke kira wani a cikin wayan shi kan cewa za su kashe shi idan bai ba su kuɗi miliyan 2. Rundunar 'yan sandanmu musamman masu bincike na farin kaya State Intelligence Department su yi nasara na kama mutane 3 wanda suka aikata wannan laifin. Rundunar 'yan sandan kuma ta cafke wata matar aure da ta yi amfani da wani gatari ta kashe mijinta a lokacin da wata husuma ta ɓarke a tsakaninsu a wani ƙauye na yankin ƙaramar hukumar Chibok. Sannan kuma wani matashi ɗan shekaru 20 da ɗoriya a yankin ƙaramar hukumar Kwaya Kusar da ya dinga surfar Kakanshi tsoho mai shekaru 90 a duniya da fartanya har sai da tsohon ya ce gagarinku, shi ma ya faɗa kwamar 'yan sanda. Daga Kwaya Kusar akan cewa akwai wani yaro mai suna Shakayar da kimanin shekara 24 ya yi kashe Kakanshi akan saboda cewa sun samu matsala. Sai dai yayin zantawarsa da manema labarai, matashin ya ce yana fama da lalurar farfadiya, kuma kwallagwazon da tsohon ya dinga yi a kan shi ne ta sa ya fusata har ya aikata wannan ɗanyen aiki. Sai tutture ne yake ta mun, yana ta mun ihu, yana ta mun faɗa kamar zai duke ni. Sai na samu wani fartanya a bakin kofa na samu na buga mishi a baya, sai na kara mishi a kai sai ya kwanta, sai ya rasu. A 'yan shekarun nan dai rahotannin kisan kai tsakanin shaƙiƙan mutane na daɗa ƙaruwa. Sabiu Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.